mu yi shi saboda muna son ƙasanmu ta ci gaba kullum, kan mu sa son rai. Shi yasa nace mutane muna jin maganganu shari'a, akwai waɗanda ƙasa take da alhaki bisa wuyansu suke shari'a, a bar su yi shari'a. Amma ni nace ni juju ne, ni soja ne, kaga na kawo gargaɗi ko cikin kuma wani ya ce shi juju ne, shi soja ne, ko shi ɗan kasuwa ne, ba ta yi wa kowa ya yi aikin shi tsakanin shi da Allah. Wanda ya ce amanar ƙasa Allah yana shaidu za ta hito. Ita kuma an ka ce amana gona Allah, ba ka iya ka ce amana ka tai da ita, tun duniya za a saka ma. To wannan mu ga sanin mu Nijar mun ka sa gaba, mun sa Nijar gaba tun da mun san Nijar guda ce. Shine ni kare ni ce ban san wata Nijar ba, ina ko wani da ya sani wannan mu ba mu da wannan labari, amma ƙasar mu guda ce. Sannan duk abin da muke yi na haɗin kan 'yan ƙasa ne don ƙasa ta ci gaba. Muna nan yau sai kuka muke yi don ƙasanmu, da an ce ƙasar baya sai a fara zanawa da Nijar. Mu kuma mun san da cikin kai ne mutane sun ka mai da ƙasar su baya, amma zahiri Allah bai mai da mu baya ba. Kuma insha Allah nuhin shine Nijar ta zama da 'yan waƙa ke gayi watan sallah sha kallo. Allah kasa da gaban kasashe duka shine nuhun. Ko mun yi kuskure Allah na yi muni shaidu, ba dan mu cuta ma ƴan ƙasa ba wannan ne ba nuhun. Kuma muna fata Allah kai ya bari mu cika burin cuta.